Ga jerin birane guda 10 a ƙasar mu Najeriya wannan shekarar da muke ciki ta 2026 da musulmai suka fi rinjaye. Musulmai na wa'annan biranen sosai ba kaɗan ba, inda a lamba na 10 muna da birnin Bauchi, kaso 85 na mutanen wa'annan birnin musulmai ne, inda a lamba na 9 muna da birnin Zaria. Birnin Zaria ta zo a lamba na 9, kaso 90 na jama'a wa'anda suke a birnin Zaria musulmai ne. A lamba na 8 muna da birnin Kebbi. Birnin Kebbi ta zo a lamba na 8, inda kaso 95.1 na mutanen wannan birnin musulmai ne. A lamba na 7 kuwa muna da birnin Damaturu. Haka zalika fa wannan birnin fa kaso 95.3 na mutanen wannan birnin musulmai ne, inda a lamba na 6 muna da birnin Maiduguri. Birnin Maiduguri ta zo a lamba na 6, inda kaso 95.8 na mutanen wannan birnin musulmai ne. A lamba na 5 kuwa muna da birnin Katsina. Birnin Katsina ta zo a lamba na 5 daga cikin jerin birane da suka fi yawan musulmai a ƙasar tamu ta Najeriya, inda kaso 97 na mutanen wannan birnin musulmai ne. A lamba na 4 kuwa muna da birnin Dutse. Ka san a wani jiha ne? Wannan birnin fa akwai musulmai sosai, inda kaso 98 na mutanen wannan birnin musulmai ne. A lamba na 3 kuwa muna da birnin Gusau. Kaso 98.3 na mutanen wannan birnin musulmai ne, inda a lamba na 2 muna da birnin Kano. Na ga maganin zan ga Kano a lamba na 1, sai gashi ta zo a lamba na 2 daga cikin jerin birane da suka fi yawan musulmai a ƙasar baki ɗaya, inda Kano ta zo a lamba na 2 da kaso 98.5 na jama'anta musulmai. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 birnin da ta fi kowane birni yawan musulmai a ƙasar tamu ta Najeriya ita ce birnin Sokoto. Kaso 99 na mutanen wannan birnin musulmai ne. Wani birni ne kake gani ya fi yawan musulmai kuma baccin wa'annan